wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Darasinmu ne zan nuna muku yadda zaka gyara wayarka idan tana cikin matsalar network. So da dama zaka ga wani lokacin ku biyu ne kuke amfani da layi, misali abokinka yana amfani da MTN, kai ma kana amfani da MTN, amma sai kai ka ga naka baya yi amma kuma nasa yana yi. Kuma mai matsalar network din ba wai duka gari bane, iyaka wayarka ce take da matsala. To yau darasin zan nuna muku yadda ake gyara wannan abun, saboda mai wannan abun ya dade yana ciwo mutane tuwa a ƙwarya, matsalar network din nan. To amma kafin na nuna muku wannan abun, tashar da ta dauki nauyin wannan bidiyon ita ce Harisi Tech, kamar yadda kuke gani. Tasha ce da take koyar da editing na hotuna da duk nau'i na abin da ya danganci editing, a canjawa salon hoto, a sa masa design yanda zai kayawatar da mutane, ya baku wani nau'i wanda misali zai sa ka ji hoton ya shiga ranka, ko kuma mai kana da hoto kana so ka tsara shi yanda dai zai burge mutane daban-daban. Kuma mai irin tsari na hotuna da kuke gani ana gyarawa da sauransu, mutane da dama suna samun sana'o'i na yi wa mutane wasu yan uwansu. Misali wani sai ya ma magana a online ya ce maka ina so ka min editing din hoto, duk ana samu, ana cin abinci ta wannan hanya. To idan ka shiga wannan tasha ta Harisi Tech, kamar yadda kuke gani, zaka koyi wannan tsari na nau'in editing din da kuke gani, kamar yadda kuke gani hakan nan. To wannan tasha, kamar yadda na faɗa muku, da Allah idan kuka shiga wannan tasha sai ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa. To duk lokacin da Harisi Tech ya saki irin wayannan abubuwa da ya danganci editing din, za ku rinka ganin su. Sannan kuma zan samu ku link din wannan tashar a description, ko da a ce ka je ka nemi tashar baka gani ba, ka duba description, zan samu ku link din. Amma ina roƙon alfarma da ku danna masa subscribe, zan ku ƙara masa ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa. Mu shiga da nuna muku wannan yanda ake gyara wannan matsala ta network idan yana baka matsala. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda zaka gyara matsalar network a wayarka, wanda so da dama zaka gani wani lokacin ba wai matsalar network din duka gari bane, iyaka wayarka ce zaka ga kayi wataƙila ma har sai ka tafi kwana ɗaya kwana biyu kaga datar ka ba ta yi, ko kuma network ɗinka baya yi. To yadda zaka gyara wannan matsala ita ce, kawai sai ka zo ka shiga cikin settings kamar yadda kuke gani. Kana shiga cikin settings na wayarka haka, kawai sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa sai ka zo kan wannan system and updates ɗin nan, sai ka danna akai. Kana danna akan system and updates, kaga haka yana nuna maka ga guri nan da aka rubuta reset, sai ka zo sai ka danna akan reset din nan. Kana zuwa akan reset, kun gani mai reset all settings, wannan ba duka settings ba, ga guri nan da aka rubuta reset network settings, sai ka danna akan nan, ma'ana za ka yi resetting network settings. Misali layuka guda biyu ne akan wayarka, ko layi uku ko layi hudu, amma me idan ka kula misali akwai sim 1 ne yake baka matsala, sai ka danna anan. Idan sim 2 ne yake baka matsala, sai ka danna akan sim 2. Amma me, this will reset all network settings including Wi-Fi, data, mobile data and Bluetooth. Abin da ya danganci Wi-Fi, wani ya ma connecting shi ma idan baya yi zaka shiga ta nan. Amma me, mafi yawanci shine mobile data, tunda mu muke siyan data mu muke wannan, zaka ga wani lokacin mun bude mun yi waya duka yaƙi. Kawai kana zaɓen layin sim 2 ne misali, ko kuma sim 1, kawai sai ka zo nan gurin sai ka danna reset settings. Kana danna zai ce ka saka password ɗinka, za ku gani watakila ya rufe, bari in saka misali. Idan wayarka da password kenan, to kun gani na danna, kun gani me zai nuna maka, aka ce me this will reset all network settings and cannot be undone. Kawai sai ka zo sai ka danna akan reset network setting. Kana danna zai duk wani settings da ya danganci network na sim 1 ɗinka ko kuma sim 2 da ka zaɓa, zai dawo fresh, zai dawo sabo, babu wata matsala. Zaka ga wayarka ta zo tana yin browsing, kuma babu wata matsala da zaka gani kana fuskanta ta network ɗin. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku, guranin da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa, yanzu zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zaran na saki.